bayani. Kwana uku da suka wuce gwamnati ta zo ta ba mu lokacin cewa kwana uku kowa ya tashi. Haka ne ko ba haka bane? Kuma akalla mun dade a wajen nan, mun fi shekara 20 a wajen nan. Magana ta gaskiya ba inda za mu je, ba inda muka sani, ba inda za mu je. Kuma saboda yanayin rayuwa kwanan nan aka fita daga harkar corona din nan sama da wata biyu ba zuwa ake kasuwa ana yin kasuwanci ba. Kusan dan jarin da muke da shi ma ya kare, alfarma muka shiga muka je muka karɓo kayan mutane muka zo muka dan kakkasa. To amma yanzu gashi an zo an ruguza inda muke sana'a gaba daya. Mun jima a gurin nan sama da shekara 20 muna zaune a gurin nan. To amma ba kafin abin ya faru da man gwamnati ta sanar da mu tun 2019 ta ba mu shaidar cewa daga Kanabda za su zo gurin nan su aiki a kan gurin. Domin kuma gwamnati ikon Allah ce, ba ma ja da gwamnati, amma muna neman alfarma da gwamnati ta taimake mu. Muna da 'ya'ya, muna da iyali, muna da iyaye, karfin iyayenmu ya ƙare, mu muke ɗaukar nauyin iyayenmu da yawancinmu da haka muke. mai girma gwamnan jihar Kano ya yi wani tax force na musamman wanda hukumar Remasab Kanubda da ita wannan hukuma ta karo ta take ciki, DG na street trading, police, SSS da civil defense, kuma su suka haɗu suka je suka gudanar da wannan aiki jiya, wanda mutane suka kafa kayayyaki akan hanya suke hana mutane wucewa. Kuma dukkan abin da ya kamata mu yi na ba su notice na kiransu na nuna musu guraren da ya kamata su koma mun yi. Wasu sun zo da shawarwarinsu da kansu ma, to amma mutane ba sa so su yi abu sai an je an yi musu aiki a kansu. Abin da muke kokari mu nusashe su shine kamar wannan Murtala Muhammad Way, wadda ita ce ta biyo ta gaban kaso Sabon Gari, ita ce hanya ta farko yanzu a jihar Kano, wanda idan baki suna zuwa Kano ta nan shugaban kasa zai wuce, ta nan sarakuna za su wuce, gwamnoni, ministoci, manyan bakin aza kasashen duniya, ambasadoji da shauran. So idan suka zo gari suka ga kowa ina da a zaune, abinda za su dauka cewa da mutanen garin da gwamnatin garin a haka suke, wanda tsarin ba haka bane. An ba su wa'adi ya fi wata 6 tun kafin corona aka ba su notice. Abinda ma yayi tsaikon abin wannan corona da ta fado aka koma kuma rikicin ya za a yi da rai nema, to shine abin ya tsaya. So after yanzu an bude gari kuma muka sake ba su another 7 days su kwashe kayan su, kuma ba su yi ba, kuma muka je muka yi gudanar da aikin, za kuma a ci gaba da wannan aiki. Akwai kantuna sun fi 5,000 wanda gwamnati ta tanadar da wuri aka yi, kuma sun sani su koma sinki, duk su aka bai wa suka je suka dinga sayarwa. Saboda haka wannan guri yana nan ga wanda yake so zai koma, waɗanda suka gina duk suna nan, kuma mun nuna musu, kuma ana ci gaba da kokarin a relocating waye, wasu already sun fara koma. So insha Allah ina ganin wanda ya yadda zai hakan ba shi da matsala.